da kauna na faro ya zile jalala amshi bukata so da kauna na faro zuciya ta samu sukuni kai kaɗai ne a raina na tabbata ina ƙaunar ka tun daban da kamar ka kai ne kaɗai ke sani nishaɗi kai ne kaɗai ke sani nishaɗi assalamu alaiki kyakkyawar budurwa tawa ki kaɗai na fi so inai da ke bana kokawa a duniya na gane in babu ke fa zan zama gawa lokaci in yayi auren mu za a yi ɗaurawa auren mu za a yi ɗaurawa kai kaɗai na fi so a duk duniya fa ban da irin ka fannin soyayya ai babatin na yi mata maka sun ji daɗi ma a tinakin ka a yau na sauka daga ni sai kai yau rafi na yawan kyautar ka yau rafi na yawan kyautar ka yan mata babu kamar ki na tabbata fa zan ke cire ni tarko na so har kauna na fada sai ki zo ki cire ni ga ilimi ga baiwa yarinya ce mai imani kin biyar mata a matan garin ga babu kamar ki a matan garin ga babu kamar ki Rabbana ya Allah sarki ka ban masoyi nawa taimake shi ka kare shi kare na sayayyo kokawa zama na aure na so tabbasi da shi na yau kusawa rayuwar so